Labaran namu zai fara ne daga magazine. Mujallar Film Magazine sun tabbatar mana cewa masana'antar Kannywood na fuskantar matsanancin kalubale na tattalin arziki, kayan aiki da tallafi daga hukumomi. Wasu manyan daraktoci da jarumai sun bayyana cewa yawancin masu shirya fina-finai yanzu sun kasa kammala ayyukansu saboda karancin kuɗi da karancin kayan zamani. A cewar rahoton daga shugabannin masana'anta zuwa ga gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka wajen farfado da wannan babbar sana'a wadda ke daukar dubban matasa aiki a duk fadin arewacin Najeriya. Masana sun ce dalilai sun hada da hauhawar farashin kayan aiki, sauyin kasuwa da kuma rashin wadatattun wurare tallata fina-finai. Haka kuma wasu daga cikin kamfanonin da ke daukar nauyin shirye-shirye sun ja da baya saboda sauyin yanayin kasuwanci. Duk da haka akwai fata. Wasu matasa sabbin daraktoci da masu daukar hoto suna tashi tsaye da sabbin fasahohi kamar YouTube da tsarin streaming domin ci gaba da yada fina-finan Hausa ga duniya baki daya. A takaice, masana'antar Kannywood tana neman tallafi, haɗin kai domin ta ci gaba da zama tushen nishadi, ilmantarwa da daukakan al'adar Hausawa. A nan ma za ku ji cewa babban jarumi kuma shugaban hukumar shirya fina-finai ta Najeriya, Nigerian Film Corporation, Ali Nuhu, ya kai ziyara ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Filato, Caleb Manasseh Muntfang a ofishinsa da ke Jos. Ali Nuhu ya bayyana cewa wannan ziyara ta kasance wata dama ta musamman domin tattaunawa kan yadda za a karfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumar da gwamnatin jihar Filato, musamman wajen amfani da labarai da fina-finai a matsayin hanya ta gina kyakkyawan tunani, ƙarfafa haɗin kan al'umma da kuma inganta ci gaban ƙasa. A cewar Ali Nuhu, hukumar shirya fina-finai da jihar Filato na da doguwar alaƙa tun shekarun dama, kuma lokaci yayi da za a ƙarfafa wannan dangantaka zuwa bunƙasar harkar shirya fina-finai a Jos, da kuma daga matsayin Filato zuwa cibiyar fina-finai ta Najeriya da ma Afirka baki daya. Ya ƙara da cewa burinsu shine tabbatar da cewa labarin Filato ba su tsaya a cikin gida kawai ba, sai an tabbatar sun fita duniya. Rahoto daga hukumar shirya fina-finai ta Najeriya kamar yadda Ali Nuhu ya bayyana.